Alhaji Malam Aliko mai mandula na Garba. Assalamu alaikum. Kar ka tafi ashe dai zan yi sa'a da yin sami ka. Barka dai. Dattijo. An wuni lafiya. Ya gida. Ya jama'a kuma. Ya al'amura. Kwana biyu. Kalau wallahi. To kaga jiya na je neman ka. Ina. Kuma Allah bai mun sadu ba. To Allah sai. Gidan ka mana. To madalla. Da na biya ta wajen Alhaji Bashir Saraki ma kuma ban same shi ba shi ma. To sai na ce bari na je gidanka saboda ina tare da dai gidan naka zan fi samun ka. To. Nayi sallama shiru yara duk ba sana. To da na gaji da sallama ne kyauren gidanka yake cewa da ni ai ka fita. To ya fita kuma aka ce ni abun ya ban mamaki ashe kana da irin wannan kyauren. Yake ce mun ai ka fita nace to da Allah idan ka zo i gaya maka nazo ka zo ka same ni. To ko bai gaya maka bane ba shine ban sani ba. A'a ina ji mantawa ni kuma a daidai wannan lokacin na tafi sayar da masallaci kasuwa. Ka san yanzu ai masallatan gina su ake a wajen idan muka gina sai mu dauka sai mu linke sai mu saka aljihu in muka je sai ka faɗi faɗin masallacin da kake so sai mu dauka sai mu baza maka ko shine kwanaki na unguwar ka san an kawo wani masallaci nan wajen kofar gidan Alhaji Bashir to yana daga cikin kwangilata da farko aka kawo masallacin ya kadan da aka kira sai suka zo suka dan jashi ya kara aka buɗa shi to karshe filatsan ma zuba take sai da muka shuka filatsan shine ta fito sai ta lullube gudu yanzu nan naga fili ka zo gewaya ko fili ka ganin gona fili ne na siya kuma an dan fara tada abin nan kaga wancan gidan naga gidan can to wancan gidan shekaran jiya iskan nan da aka yi ita ce nan ta zo ta dauke shi ta kai shi can na'iba wancan gidan da kake magana sai ni ne nan na bi shi na je na dauko shi na dawo da shi yanzu haka ma mai gidan cewa da Allah da annabi wai irin tiles yake so yanzu haka na shuka irin ya ma fara toho shi tiles din tiles dai da malam ina din na albama alheri to madalla haka zaka tafi haka ga albama alheri to madalla to shikenan Oh my God.